kun ga wannan asirin? Kun ga wannan asirin? Wallahi tallahi bani da ilimin hada shi. Mai gidana ya hada shi. Malami na ya hada shi. Bari in faɗa muku amfanin wannan asirin. Wanda yake so ya mallaki mutum, macen da take so ta mallaki miji, mijin da yake so ya mallaki mace, ko wanda yake so ya karba abu a hannun mutum, ko kuma wacce take so ta anshi abu a hannun mutum, ko wanda yake so ya rufe magana, wanda yake so ya rufe magana, ma'ana wanda ya kira ruwa yake so wata magana ta mutu, abu ɗaya kawai zai faɗi abin da yake zuciyarsa gaba ɗaya a cikin wannan, a jikin wannan layar kunganta zai faɗa duka, zai faɗa abin da yake ransa. In yana gama faɗa sai ya datse kwaɗan. In ya datse kwaɗan zai cire wannan, zai yi rami guda biyu zai yi. Wannan ramin zai binne wannan kwaɗan, wannan kuma zai binne wannan ɗanki ɗin. Shikenan ya gama aiki. Wanda ya haɗa wannan asirin, malamin da ya haɗa wannan asirin, da ƙyar ya yarda na shawo kansa na ɗora a media, saboda ya ce duniya ta lalace, shi sa da ƙyar yadda na ɗora a media. Saboda haka ya bani, ya haɗa min guda, ba sai dai na faɗa ba, amma dai haɗa min da ɗan ba su da yawa sosai, kuma na san da wahala ya ƙara haɗa min su. To amma me, insha Allah akwai su yanzu a ƙasa, wanda Allah ya sa yana da dama to yana iya amfani da shi insha Allah. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama duniya lafiya, Allah kuma ubangiji ya sa wannan aiki da muke yi taimakon al'umma muke yi, ba ɓata al'umma ba. Allah ubangiji ya sa haka, amin.